akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai da Fadima ummu Shurafa'u tana zaune a hannunsa na dama. Ana zaune sai ga sayyidina Abubakar nan ya shigo. Sai manzon Allah ya ce ga Abubakar Saddiq nan ya shigo. Manzon Allah ya yabe shi, ya ce ga wanda ya bada gudunmawa a lokacin da muke neman ta, ga wanda ya ba mu raba dukiyar sai ba wa addinin Allah, ga wanda tsintsiyar gidansa ma sai da ya bada ita a cikin tafiyar sayyidina Rasulullahi. Manzon Allah ya yabe shi da irin alkhairinsa da yayi. Ana nan sai ga sayyidina Umar shi ma ya shigo. Shi ma annabi ya yabi sayyidina Umar, ya faɗi ayyukansa da jajircewarsa, ya yabe shi. Ana nan sai ga sayyidina Usman nan ya shigo. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya yabe shi, ya ce ga wanda Allah yake jin kunya, Usmani kenan, ga wanda idan ya raya abu ubangiji sai ya yi masa. Allahu akbar. To ana cikin wannan zaman sai ga wani mutum ya zo daga can ƙauyen Makka, tun ana Makka ne lokacin. Mutumin ya zo da cutar kuturta, sai ji labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo domin a yi masa addu'a, yana so ya warke. Sai manzo Allah ya ce masa ka zauna, insha Allah za a yi maka addu'a da anan gurin Allah sai ya yi maka kuturta, ka gama kuturta. Ana cikin wannan magana sai ga sayyidina Ali nan ya shigo. Sai shiga wasu lasa bai magana ba, sai ya shiru. Sai da Fadima sayyidatun nisa'il alamina umma abiha mukarima mukarrama sai ta ce ya Rasulullahi, Abubakar ya shigo ka yabe shi, sayyidina Umar ya shigo ka yabe shi, sayyidina Usman ya shigo ka yabe shi, amma sayyidina Ali ya shigo baka ce komai ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, ya kike tunanin zan yabi Aliyu? Aliyu shi ne Aliyu. Ya ce in kuntu maulahum, to ya ce fa Aliyu maulahu. Annabi ya ce ai Aliyu shine ni ne Aliyu. Ya ce bari ki gani, addu'ar ma da zan yi wa wannan bawan Allah ta kuturtaka ya warki, ba ni zan ba, Aliyu kai ne za ka yi. In Aliyu ne kamar ni na yi. A take a gurin sayyidina Aliyu yayi addu'a, mutumin nan ya warke da kuturtaka, shine sanadiyar da yasa ya karbi kalmar la ilaha illallah. Ya shahada, ya karba saboda warakar da yi. Don haka anan ina so in nuna mana tasirin addu'a. Da wasu suke ganin cewa wai ai kai addu'a ma shikenan in kayi taka ta isa. Ana so kai addu'a da kanka, ka tsaya kai azkar safa rana da maraice, ko yaushe ka zama kana addu'a. In zaka fita kai addu'a, in zaka shigo kai addu'a, in zaka zauna kai addu'a, in ka hira kai addu'a. Amma tasirin wani ya maka addu'a ba karamin abu bane ba, domin addu'ar da wani ya maka ma ta fi saurin karbuwa akan taka. Annabi Muhammad yana cewa ku yi addu'a da bakin da baya sabo. Aka ce ya Rasulullah, wani bakin da baya sabo? Ya ce bakin dan uwanka. Idan dan uwanka ya maka sabo ba kai sabo da bakin ba, sai kaga Allah ya amsa. Zaka yi ta neman abu a gurin Allah kaga Allah ya maka, amma da ka ce ai maka addu'a wani in yayi sai Allah ya karba. Saboda in ka faɗi alkhairi akan mutum, kai ma har da kanka sai ya dare da kai sannan ya dira masa.